Sanata Dr. Muhammad Danjuma Goje ya musunta rahotannin da ke yawo cewa ya sha kaye a zaben fidda gwani na jam'iyyar APC domin neman tikitin takarar sanatan Gombe ta tsakiya. Rahotanni sun bayyana cewa DCP Muhammad Ahmed ne ya lashe zaben da ƙuri'a 42,785 yayin da Sanata Goje ya samu ƙuri'u 10,425. Sai dai a wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman Ahmad Isa Kashire ya fitar. Sanata Goje ya ce har yanzu ba a kammala tattara sakamakon zaben da aka gudanar a ƙananan hukumomin Akko da Multide ba. Sanarwar ta bayyana cewa duk da sakamakon da ake yadawa a kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta ba sahihi ba ne, domin har yanzu jam'iyyar APC ba ta fitar da sakamakon zaɓe a hukumance ba. Sanatan Goje ya buƙaci magoya bayansa mambobin jam'iyyar da al'ummar mazaɓar Gombe ta tsakiya su kwantar da hankalinsu su yi watsi da dukkan wani sakamako da ba a sanar a hukumance ba. Ya kuma jaddada cewa bisa ƙa'idojin jam'iyyar APC ta ƙasa, sahihin sakamakon zaɓen fidda gwani za a sanar da shi ne daga Abuja. Sanarwar ta ƙara da cewa Sanata Goje zai ci gaba da bin doka da ƙa'idojin jam'iyya a matsayinsa na dattijo kuma gogaggen ɗan siyasa.